dan yau. Ba ka tsugunna ba? Ina yi ma magana kana yi. Ba magana nake yi ma ba? Wai kai ni daren wasan ka ne kake yi min cije-cije? Ka duba yaro, yau ka je makaranta kuwa? Na je. Me aka karanta muku? الدرس الأول zagaye na farko qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah ta tabbata a gare shi. Za kitabun kai a cikin hadisin za kitabun ka ga shi cikin yaro kai wallahi sai mun shiga takun saka da kai dan amfani za mu bi jiya ba ni na je makarantar ku na kai kudin makaranta ba hege gawai ba za ka dawo gida ba ka kama za ka gane kuranka ai mun shiga takun saka ni da kai an kamata iyaye gaskiya su rinka kula da ilimin yaran su suna tsaya suna kula da yaro yake yi ba wai kullun ya je makaranta ya dawo ba yaro idan ya dawo a tambaye shi me aka yi muku ya karanta shi ne kawai. An gode sosai.